Kamar da ‘yan uwa suka sani, sunana Sani Muhammad Awwal. Ni ne sakataren Vanguard for Progressive Change, ƙungiya wadda take ƙoƙarin kawo ci gaba ga al'ummar Badiko da kewaye. Alhamdulillah, da farko an yi sallah lafiya alhamdulillah, kuma ina miƙa wannan gaisuwar sallah a madadin shugabana ko kuma in ce jagoranmu na wannan tafiya, Alhaji Isa Khalid Badamasi, wanda tun asaliyan da aka kafa wannan ƙungiya shi ke jagorancin. Kuma muna wa kowa fatan an yi sallah lafiya. Alhamdulillah, wannan sallar gaskiya kowa ya yi sha'awar yadda aka gudanar da bikin sallar. An yi ta cikin kwanciyar hankali, babu wani tarzoma, babu wani fargaba. Kowa ya kasance cikin aminci, kuma alhamdulillah duk inda ka je za ga mutane suna ta annashuwa, suna kai komo, babu wani tashin hankali. Alhamdulillah, wannan abun farin ciki ne gaskiya, kuma wannan ya nuna cewa ana samun ci gaba na musamman zaman lafiya a yankunanmu, musamman garin Badiko da Kaduna baki ɗaya. So haka muke fata, ba ma Badiko ba da Kaduna, gaba ɗaya ƙasar ma a sami irin amincin da muka samu, musamman mu a Badiko mun zauna muna zaman lafiya, an yi sallah cikin kwanciyar hankali, kuma don haka muke ma kowa da fatan an yi sallah lafiya. To alhamdulillah, kamar yadda kowa ya sani, ita ƙungiyar nan ta fara dai da ƙalubale, to amma alhamdulillah matakin da muke kai yanzu, kowa idan baka ji ba kila ka gani a ido. Akwai abubuwa da dama da muka yi a baya, kuma yanzu haka muna kan yi. Mafi kusan abin da aka gani yanzu, ƙungiyar nan ta taka rawa wurin ƙoƙarin an yi yin wannan hanyar da aka yi na cikin garin Badiko, wanda mai girma Honorable Commissioner na tsare-tsare na jihar Kaduna, Honorable Muktar Ahmad Madobe ya yi. Mu ne muka tsaya tsayin daka tun daga farkon aikin har zuwa ƙarshen shi, mu tabbatar da cewa an yi shi ba tare da an yi ha'inci ba. So kuma muna nan muna ta ƙoƙari mu ga cewa wannan aikin bai tsaya nan ba, ya faɗaɗa sauran wurare, musamman wuraren da suke da koma baya ɓangaren abin da ya shafi ci gaba, kuma ba a tunanin kwalta za ta kai wurin nan gaba. So muna ta iya wannan ƙoƙarin. Sannan kamar yadda ku sani, a baya mun yi ƙoƙari sosai ta fuskar abin da ya shafi biya ma yara makaranta, musamman marayu. Kowace makaranta akwai adadin mutanen da muka ɗauka domin mu ga cewa mun rage musu ko mun biya musu kuɗin makarantar Islamiyya. To da farko ina miƙa gaisuwan sallah na ga mai girma sarkin Badiko, Alhaji Usman Sani, wanda gaskiya ya daɗe yana ba mu goyon baya wurin gudanar da harkokinmu. Ina miƙa gaisuwa na ga Malam Mustapha, wanda da shi muka yi ta komo wurin abin da ya shafi wannan aikin da aka yi na cikin Badiko. Sannan ina miƙa gaisuwa na ga sauran 'ya'yan wannan ƙungiya mai albarka, musamman tun daga ciyaman ɗinta har zuwa PRO, har zuwa su Alhaji Aminu Eskefa, wanda da su muke ta kwaiko, Muhammad Sani Barista, su Hussein Abdu Ali, da dai sauran wayanda suke ba mu gudunmawa sosai wurin gudanar da wannan ƙungiya. Dukkan su ina musu fatan alheri, kuma ina musu barka da sallah.